wa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wannan shine asirin da yake fitar da dala miliyan 7, dala miliyan 7 ko kuma naira miliyan 7 ko pounds miliyan 7, kowane irin kuɗi miliyan 7 yake fitarwa. Shi wannan hatimi da kuke gani da tafin hannun mutum ake fidda shi. Sau tari mutane ba su san ya ake fitar da hatimin tafin hannu ba. Shi kuma hatimin tafin hannu idan aka fitar da shi to shi ya ƙunshi komai dangane da shi mai tafin hannun. Misali, shi tafin hannu idan aka fitar da shi, a tafin hannu ne za a iya tura hadimi ya aje dukiya inda ake buƙata. A tafin hannu ne hadimi zai iya zuwa inda kake aje maka dukiya. A tafin hannu ne hadimi zai iya duk abin da ake buƙata dangane da kai, kuma duk inda kake a faɗin duniya, kowace ƙasa kake, kowace jiha kake, ko ma ina kake a faɗin duniya. To wannan asiri ne mujarrabi nan take a cikin sauƙi wanda yake fitar da dala miliyan 7. Dala miliyan 7 ko naira ko dala ko euro ko pounds ko riyal ko lira ko ringgit ko pounds ko rufi, kowane irin kuɗi yakan fitar da miliyan 7 ne, kuma nan take a cikin sauƙi cikin minti 15 yake fitarwa. Da yake jinni ne, hadimi kenan. Saboda mu ba kowa ne yake aiki da jinni ba gaskiya. Mu tuntuni dama da jinni muke aiki, yasa wasu mutanen sukan yi mamaki ta yadda asirin mu yake fitar cikin minti 15 kamar da muka faɗa, ko minti 10. To insha Allah shi aikin jinni baya ɓata lokaci, nan take a cikin sauƙi ne. Alfarmar sayyidina Rasulullah, wannan asiri ne mujarrabi nan take a cikin sauƙi. Insha Allah Rabbi, idan yau aka fara kallon bidiyon mu a danna subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa, saboda mun saki sabon asiri za ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi na mai farin jini mai tarin albarka, to ɗan gatan Malam TV. To insha Allah Rabbi, kuma muna kwara kwa fata alkhairi, musamman yadda ake na fata alkhairi ake tura mana saƙonni ta ake mana magana ta WhatsApp. To insha Allah Rabbi, muna farin ciki kuma muna godiya sosai, alhamdulillah.